Timothy Dexter shi ne mutumin da ake kallo a matsayin dolo mafi sa'a a tarihin duniya. Wannan labarin wani bature ne da ake kira da suna Timothy Dexter wanda ya rayu a shekara ta 1747. Tabbas dolo ne na ƙarshe amma ya rayu da matuƙar sa'a wanda hakan ya taimaka masa wurin zarta tsararrakinsa a fagen kasuwanci. Dalili shine akwai wasu ababen mamaki da suka faru da shi wanda tuggu ne amma suka zame masa alkhairi. Misali, akwai ranar da mutane suka zaulaye shi cewa a yankin West India ana buƙatar littafin Bible da kuma safar hannu saboda sanyi. Sun faɗi haka ne alhalin sun san cewa yankin yana fama da tsananin zafi. Hakan ya sa Dexter ya je ya samu kuɗi ya sayi safar hannu masu yawa kimanin guda 10,000, sannan ya sayo littafin Bible shi ma aƙalla guda 10,000. Ya shirya ya hau jirgin ruwa da kayansa inda ya nufi yankin West Indies, wanda yana isa ya sa'a jirgin ƙasar Rasha ya zo ya yi fakin a daidai gabar tekun West Indies. Kuma yankin Rasha kamar yadda muka sani suna fama da matsanancin sanyi wanda har da kankara tana zuba. Isarsa gabar ke da wuya, sojojin Rasha wanda suke matuƙar buƙace da wannan safar hannu domin za su koma garinsu inda da kankara ke da zuba. Habawa suna ganin Dolo Dexter da dilolin safar hannu take suka saye su duka kuma suka linka masa riba, sannan suka ce bayan wata 6 ya ƙara kawo musu. Kun ji sa'arsa ta farko. Abun mamaki, littafin Bible da ya saya a daidai wannan lokacin kuma guguwar sauyin addinin Kiristanci tana kada, shi ma nan take aka saye su kuma aka ce ya koma America ya karo wasu da yawa. Wannan Dolo Dexter ya dawo kasar Amurka cankas da kuɗi masu yawa. Abokan kasuwancinsu suka cika da haushi cewar ga muguntar da suka kulla masa amma ya tsira, sai suka ƙara shirya masa wani tugu. Wata rana suna zaune sai suka ce masa ai yakin Newcastle suna buƙatar makamin kol wato gawayi, alhalin a zahirin gaskiya wannan yanki ya yi fice wurin fitar da makamin kol sosai har ana ganin shine depot na makamin kol. Cikin rashin sani Dexter ya kwashi kuɗinsa duka ya sayi makamashin kol ya loda a jiragen ruwa ya nufi Ingila wato Newcastle. Abun mamaki, maimakon ya yi asara sai ya tarar da kol a lokacin ya yi wahala sosai, ya yi karanci saboda masu haƙarsa sun tafi yajin aiki. Kafin ka ce kwabo mutane sun sai gabaki ɗaya kol ɗin da ya kawo shi. Dexter ya samu riba mai yawa ya sake dawowa gida. Kun zo su daga cikin dalilan da yasa ake kallon Dexter a matsayin mai sa'a. Bayan wannan, duk da kasancewar Dexter mutum ne dolo amma mai sa'a, sai ya fara alfahari shi a karan kanshi. Wannan ne dalilin da yasa ya rubuta wani littafi. Bayan mutane sun san dolo ne wanda bai san abin da yake ba, sai mutane suka yi tururuwar sayan littattafan domin su gano kurakuran da ke ciki. Sun yi sa'a sun sayi littattafai amma ya samu riba mai yawa ta dalilin sayan littattafan shi. Lokacin da mutane suka mallaki wannan littattafai shi kuma suka ba shi kuɗi, sai suka tadda littafin cike da kurakurai. Misali, inda ya kamata a sa kwama ba a sa ba, inda ya kamata a sa alamar tsayawa ba a sa ba, inda za a sa alamar motsin rai nan ma babu ko kuma alamar tambaya. Wannan dalilin ne yasa mutane suka yi ta cece kuce ganin wannan soki burutsu ko shirme da ya a littattafan shi, inda suka rika tofa albarkacin bakin su. Bayan da wannan dolo ya fahimci halin da ake ciki, sai wani yunkuri inda ya sake rubuta littafi na biyu. Shi kuma wannan littafin ya yi rubutu kamar yadda ya dace, amma har wa yau bai sanya wannan alamomin ba wanda ya kuskure a baya, sai ya ware masu wuri daban. Misali, sai ya je fejin ƙarshe ya cika shi da alamomin nan. Misali, sai ya rubuta kwama, ya yi alamar motsin rai, ya yi alamar waƙafi, duka waɗannan alamomin da ake bukata ya cika su, ya yi su da yawa a feji guda. Sannan ya ba da sanarwar cewa wanda ya sai wannan littafi sai ya ɗauki waɗannan alamomi ya sanya su a wuraren da yake so, sannan ya yi amfani da su. A haka ma mutane sun ƙara tururuwar sayan wannan littattafai, suka ƙara tarar da wannan shirme da ya yi. Wannan ne ya sa suka cika da mamakin yadda yake dolanci yake samun nasara. Su da suke kallon kansu masu hankali ko masu wayo suke ba shi kuɗi kuma suke tara mashi kuɗi. Dexter shin shi ne dolo ko mutanen da suka biye masa?